ko kai ga nan dai yana shirye-shirye gashi nan dai ya makale kan sankalin keken dole guda gashi nan yana zagayawa mai baba allura zai yi mai zai yi gashi nan dai gashi nan yana zagayawa da ta baba allura babu ya to da in ka gani da karfin gida ka samu keke ka gwada ya ce ho zai abu da tsohon keke a ce yara matasa sun kasa da kacin gida samu keke ka gwada Allah ya hore ma baba allura keke ba a damu da mara ba mara ga zaɓi ga maiko ga rana ga tsakuwa ga yashi ba a damu da mara ba shekarun ka kaɗan za zama yadda ka san tsohuwar nokiya wani gida ta kira ba ka mata rediyo kullum sai dai ka dinga shiga mata vibration a gado wani gida ta dinga ma flashin bai gida bai iya kira sun ga Allah kan kwanan nan kudin kala sudawa nan gurin akwai wani rami yana nan sun gaje shabba da abin da bai da birki gaba bai da birki gaba ikon Allah sai kallo don ci da baban yara dogo mai dogon zamani a sa ido a yi kallo wasa ɗaya babu allura zai kuma zai tashi babu allura kana magana za ka yi wasa ɗaya za ka tashi wani bawan Allah ne ya ce an ce kana hawan keke babu kasa